Yeah. Dike Jayana. Dike Jayana. Dike Jayana. Yo, basu da ko sisi, gayu basu da ko sisi. Yo, gari na nika, gari na nika, gari na nika. Kai, Bola. Kai, da kake anan. Kai. Wanda wani irin yaro ne. Kai, kana nan kana jin kiɗa ko? Me kake ji ne? Baba ba kiɗa bane, wannan ne zikiri. Zikiri? Zikiri. Wani malami ne? Baba ba kiɗa bane ba wallahi. Menene to? Zikiri. An dogarai? Kai ai ko zan so in ji zikirin nan. Sama? Dike Jayana. Dike Jayana. Okay, yo, basu da ko sisi, gayu basu da ko sisi. Yo, gari na nika, gari na nika, gari na nika. To in kai mu me da hana mi? Yaro mai babban ejjar harka ga jan mota ga jan takalmi. Yo, zafa na fara. Baiti za na fara babban yaro mai jan keke mai jar mota mai jan house. Yo, basu da ko sisi, gayu basu da ko sisi. Baba kawo nan kawo nan. Haba mana, da zaka yi fada wa yara ka yi musu wa'azi amma ka zo kai kana tikar rawa kai da kanka da girman ka. Wani irin zamani ne wannan? Malamai suna rawa, dattijai suna rawa. To. A tun da ka layi can daga kana ta hararata na san ka zo nan ka gaya mun bakan magana. Ko wa'azin su ke jayan ne.